Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa masu albarka, da fatan mun sha ruwa lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu baki ɗaya, amin. Sahabi Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wanda ya kasance zai koyi da waɗanda suka mutu. Fa innal hayya, domin rayayye, la tu'man alaihi fitina, ba aminta akan ba zai iya faɗa fitina ba. Don haka sai ya zama abun koyi na farko abun koyinmu shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai sahabbansa masu daraja, Allah ya kara musu yadda, sai tabi'ai, sai atba'ut tabi'ina da ragowar manyan bayin Allah, Allah ya musu rahama. Don haka sai ya zama abin da za mu rike abun koyi na farko shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai sahabbai, sai ragowar manyan bayin Allah, Allah ya musu rahama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.